annaba an kare. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. Bismillah ya Allah Ubangiji gwani a jabbari, shi ke ba kowa an kai godiya ya yi makari. Dallani ma na gode ka dubun basira ka kari, in yabo na gama aiki mai kyan halin da komai ya tare. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. Talati ba adadi rabbana ka yi wa ma'aikinmu, mai gidan Salama baba abun Ibrahimu. Alihi ka saka Allah dan martaba ta masoyinmu, da sabbai sanya su akan shugabana sun dure. Irinsa Abubakari farkon halifan manzo ne, Umaru ɗan Kaddabi Faruku babban gwarzo ne, Usman Zunnuraini gun kunya shi karshe ne, Haidara zakin Allah kan makiya duka ya sare. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. Auliya'ullah su ma a cikin yabon na sanyo su, kamar Sheikh Tijjani da Jilani har in yasgausu. Jana Gibri magwani wannan da yake bin bayan su, tsari ne ga Mustapha in ka bi su komai an more. Ko muke ga kai alkudu suka gafartawa maulanmu, Jarab Sa'idu mazan fama mai yaban Abul Ibrahimu, ka kai shi fadar almukutarin bai Madina da hamacetinmu, shi kwa dan Amina da Abdallah ya ba shi mayafin dan kore. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. Jarfa abu dole mu gaishe ka, fama kake wurin gina alkhairi, malam dan kalifan bin sidi kai kuma jarumi ne gun sheri, da shehu Mustapha Dauda mai fadar gaskiya kauye da gari, dodo a gun yan alu da zal kofar barna duka ya kare. Sallama muke a gare ki uwar gidan Haidara babul ilmu, yabo muke so zamu yi wa Mustapha abokin Dubridu, shi ne muke so ki mana lamuni sai ya dada na batudu, ko me ake nema aka riske ku wahala duka ta kare. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. Sallama muke yi a gare ka mai Madina mai birnin Makka, idan batun kyan hali ne wallahi da babu irin naka. Domin ku Allah ma ya ce ba za ya kage bata makarka, katin da Allah ma ya fara ina ganin fasance ya gare. Wani kyau beauty sunansa, kai kwa beautiful sunan naka, domin kwa kyawo annabi Yusuf bai kai bata mu hannunka. Wallahi dai manzon Allah ba abin da za a kwatanta ka da shi, a ce kun daidaita ko ina ka zai sai an ware. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. mai kyawun hali dan Amina sababban Allah, kamo kowa kyan hali mutum gadi da ɗagun Abdallah, fama likita dabi wallahi babu shi ba shan wahala, ko yayo sabon Allah sama cikin mutane ya ware. Ya kasance manzo na ya zarce kowa a gurin ilimu, ya bu kowa gudun haram baba akwai Ibrahimu, kuma bai dauki duniya ba komai na mutuncinmu, wa garaman nasa daga nan gurin ma ya ke. mai kyawun hali daga kanka annaba an kare. Kuma dukkanin halin ya bi su ya baban nana, ya bu kowa ya bewa mai da bukata gamina, ya yi sani cikin kyauta Allah Mustapha bai ce dona,
Dan kwa bai taɓa kwana ba da dirhami balle kuma zinare. Yana mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Karar mutum da abin ya Abdallah, sannan yana sakin fuska ga dukkan sahabbai nurullah. Ya fi kowa tawadu da Mustapha bawan Allah, dan kwa babu kamar manzo kudan jira mu baitin za dore. Yana mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Da mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Isa matsayi da mukami shugaba duka ka tare. Ni ko me zan a yi min inda a kanka ne to zan jure. San ba wani tamkar kai kaunar ka zuciya tuni ta tare. Kai ne mai kyan halin da kai wa kyan hali zini sidi. Har ya gane hanyar sa ya samu dukkanin yan mauludi. Har ya samu guri na zama a kalbinsu don san mamudi. Kuma san ba shi fita a zuciya kullum zai tare. Yana mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Gashi yau an waye gari masu son kan muke shan maki. Ko a cikin gida ko gari za ga mamaki. Dan yaro garmi ya fi babban halayen kirki. Kayin mai laifi da an kira ka sai ga ya jure. Ni dai na san sirrin kaunar gace take yin tasiri. Shi ne ma ya sa ka kula musu da abul kairi. Rabu yake mana komai da mun biɗa tari-tari. Gaskiya wannan lamari hubbun nabiyu mu dai mun more. Yana mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Don abin da kake mana shugaba mu masoya mun gode. Kuma mun yi tawassuli da ranzuwan ka mai suna munde. Dan darajar matan ka sanya da Khadija da Masaude. Ka sa kyawun halin ka zuciyar mu kullum ya dore. Domin darajar matar da ta zarce dukkan ulama'u, wata samsam babu kamar ta duk nisa'u mai shirafahu. Ka zamto da mu da jallabi ka shayar da mu ma'u. Shugaba ka amsa mana a gare mu komai ka hore. Yana mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Ni ne hamba mai ajamin yaban ka abulumma. Mai doka tambarin bigan garin shan jibrima. Mai kaka wanda baya shi a duniyan da Shek Ibrahima. Shi ya koya mun kaunar ka da yanzu ni ma na zare. Ya Rasulallah gwani ka yarda da mu baban nana. A jerin mawaƙanka ka samu ciki ya maulana. Ni ne yawon meke yan wai da muku ban kwana. Sai ya je kai ma dora daga nan gurin ni na gari. Yana mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Ni ajiye nake kusa ni kadimin sharifi dan sidi. Ni da abba mai azumi da ya'un yaban torin lahadi. Muka tsaro baitocin can sufar ma'aiki zuljudi. Rabu ba mu basirar ka ya zamta yaban nan mun dore. Rabu gare salatin ka ga mai martaba dan Abdallah. Amina maji arishi nurar wadatan Allah. Ali da sahabbansa duka a salatinsa jumla. Da sharifi dan sidi a fagen yabo ya zama kyaure. Yana mai kyawun hali daga kanka annaba an gare. Mai kyawun hali
daga kankan annaba an gare